wani abu kuke nema mun zo wurin wannan gidan ne kuma mun ga gidan akwai to zuwa ki fashi da amfani a gare ni waye ake ciki ne ku saki wannan yanin kamar ya musketa a kan me zamu kunce ta ku saki ta mana a ring bells of deception and the battle begins the hunter become the hunted the real player must reveal himself ni saki san kudin kan kudin ka bayar ni ranan biyan bukata rai ba baki kuma yake ba duk kudin da yake karfa na mara lafiya kare da yake karba ke da su kai ni zaki raina wayo komai ya kammala komai ya kammala wannan magana ta naga maka tabbas gaskiya ce ya zo riki hada kayanki ya sau intishar mold media hits the world brought you a new blockbuster movie duka biyu Tribe mawana. Wana wacece kuma? Wannan matata ce. Beautiful. Ina so ki guji abin da ba na so. Ina son ki yadda abin da na ga yanki. Kuma ki abin da nake so. Na san zaki mamaki amma baya bukatan bayani. Gobe yanzu zan watso ki daga cikin gidan mijinki. Duka biyu. A young mysterious girl's married a handsome rich man. Duka biyu. But she never married him for his love. Duka biyu. She to lay her selfish interest to the realm of Duka biyu. Amma kai iyayenka sun yi asaran haihuwa kuma daga ganinka gujewa iyayenka kai daga lokacin da tana tsane ka dan haka ka koma ka nemi gafaran iyayenka to menene hikimar yin haka na san kana son kudi sosai ban gane ba idan har zaka iya biya wannan kudade masu sauka to kowane irin aiki ne zan maka amma da zaka yi shawara ta da kakyalita to ai kowane tsari da kake gani sanya mutum aiki a cikin sa yanzu ba ta taba kara baka kudi ba ƙarya take dole ta kawo samni fa ban yadda ba da alama kin manta ko waye ni ko baka yarda da ni ba kenan sai kuma gashi na gane kudin mu suke so to ai da mu abin haka kilo to tunan dai ne treacherous dangerous mourns sadness and utmost sorrow duka biyu producer rabi zakin duka biyu ina sauraron ka kar ka taba sarki na to ya zanyi tunda na kama da santa sai dai kuma ka manta da cewa zubaida gonjona ci kai kada ka tunzura ni yanzu ka sa na gaya maka yadda mahaifinka ya auri babarka da yadda aka same ka lokacin da ruwan sama yake zuba wanke dattin duniya yake yi da irin kumun kare yayin da kuma istighfari da kyawawan ayyuka suke goge dukkan zanubai da munanan ayyuka haka kuma aure yake goge dukkan wata kazantar bariki ta nan kadai zaka gane cewa na maka duka biyu duka biyu director NURA mustapha waye duka biyu